a ci gaba da nuna alhini da ake yi game da rasuwar dan wasan barkwancin na Kannywood wato Kamal Aboki. Ɗaya daga cikin yan uwa kuma shakikansa ya bayyana yadda suka rabu da kuma yadda aka kira shi aka sanar da shi labarin mutuwar dan uwan nashi. Usman Ilyasu Usman wanda yake yaya ga marigayi Kamal da suke uwa ɗaya uba ɗaya shine kafar watsa labaran Aminiya ta zanta da shi wanda ya bayar da labarin tarihin rayuwar dan uwan nashi da ya hada da inda aka haife shi da yadda ya taso da makarantun da ya halarta har zuwa rabuwarsa ta ƙarshe da ya koma ga mahaliccinsa. Ga da yadda hirar tasu ta kasance a cikin wannan rahoton da jaridar Aminiya suka hada a cikin shirin suna wata sabuwa. Kamal mai shekaru 26 da haihuwa an haife shi ne a unguwar Kawo Lambu a Kano. Ya kuma yi karatunsa a makarantar firamare ta Hotoron Arewa. Ya kuma yi karatunsa na sakandare a makarantar sakandare ta Magwan. Ya kuma soma wasan barkwanci ne a tashar YouTube a shekarar 2013. Kasancewarsa mutum ne mai son nishaɗi, da ban dariya da kuma wasa da yara. Salon barkwancinsa na musamman ne da yake amfani da jajayen fata masu jan Hausa, wanda hakan ta sa ya farin jini ya kuma yi ɗimbin mabiya a shafukansa na dandalin sada zumunta. To ko yaya makusantan shi suka ji da rasuwar tasa? Wata sabuwa ta ji ta bakin Usman Ilyasu Usman wanda yake wane ga marigayin. Yadda Allah masa rasuwa shine misalin karfe 3 haka na je gidan mamanmu da gaya mata ba na jin daɗi da ma a satin. Sai take ce me ke da mun kana ce mata ni ba sani ba, sai ta dauko wani turare haka ta bani nayi turare ne wanka nayi turare ta bani maganin gargajiya haka na sha. Na zo na ina da cin abinci take ce ka faɗa min me ke da mun ka sai da ce mata ni wallahi ban sani ba. Sai ta ce to in kira mata Kamal ta hankalanta bai kwanta ba dai kawai in kira mata shi sai na ce to shi kenan na kira shi ce na ban ma daga ba kawai ban ma ni magana da shi kawai da mika mata. Sai nake cewa kai kana ina ne yake cewa wallahi ga mu nan muna kan hanya mun kusa shigowa gaiba shi Allah. To daga wannan mutanen kawai sai na ce mata to shikenan na tafi. Na ce mata na tafi kan hanya ina zuwa muna gaisa da wata bai Allah sai aka ce kai kana dan uwa da aka mun magana da Kanuri ma na ce masa ni ba na ji aka ce to kana dan uwan da zai tafiya ne da ce yana dan uwa da ya tafi daga Maiduguri zuwa Kano dawowa ce ko tafiya ce dawowa sai ce to ka zo asibiti tare da yanka da ce me yake faruwa me yasa bai shi sai aka ce kawai yanzu ya kace na kama hanyar jin ga mahaifiyar mu sai aka ce sai na sake kire shi da hakan na duka ta bai wani dan sanda daga yake cewa ka me wayan nan fa Allah bai rasuwa a sai da darasa da ke bin dadi sai ya sabe gaba lakwace ga wasa su wajen 12 ko 15 da ga tunan ne barkatai wasu kafofin su cire wasu kuma ga zanen suna ta yi suna ta nishi. Shin ko da me za a iya tuna da Kamal Aboki baya ga wasanninsa na barkwanci? Irin abubuwan da ba zan yi manta da Kamal ba gaskiya bai isa da yana so sai dai kawai faɗa muku wasu a takaice. Abin da yasa na faɗa haka shi ne saboda Kamal ya kasance aboki a gurina kuma kare kuma dan uwa. Kamal zai abu duk abin da zai ya zo sarbi ne ya ga mun ya nake gani a matsayinsa da yayansa. Yana mun biyayya yanda zai so haka zai yi ke mun biyayya. Ba zan taɓa manta ba wata rana yake ce min yaushe ne zai fara maganar neman gurin zamansa sai nake ce mai to shikenan insha Allah nan da dan lokaci za mu fara magana. Yake ce min mama ba ma ka tashi ginin ba ko kuma ka tashi yin auren ma ka ji ba mutum ma bai da rabo zai yi mutu a kowane lokaci. Akwai yara a unguwannin su abin da ya kara daga makali ji yaran su sun zo suke cewa shikenan mu wanda zai ke kora mu muna yin sallah ya mutu. Yana da girma mutane sanin ya kamata Kamal bai shi da kwaɗayi. Ni dan uwansa da duk abin da zan faɗa ko da ba yadda ba jama'a ce da ne. Allah ubangiji ya shiga shi Allah ya masa rahama Allah ubangiji ya kiyaye da karshen mu. Jiya 16 ga watan 1 shekara ta 2023 muka waye gari da rashin ɗanmu abokinmu abokin neman abincinmu abokin sana'armu yaro mai da'a mai biyayya wanda ake kira Kamal Aboki a ɓangaren wasan barkwanci shi ma ya fara tasowa. Allah ya karɓi rayuwarsa jiya a hatsarin mota 16 ga watan 1 yau muka yi masa jana'iza 17 ga watan 1 a nan anguwarsu da ke Kawo Lambu a jihar Kano. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ina miƙa ta'aziyya ga musulmai na duniya maza da mata da abokan sana'armu na Kannywood da sauran al'umma shugabanninmu membobi. Allah Ubangiji kai masa rahama.
Allah ubangiji subhanahu wata'ala kai masa rahama, Allah ka tashi kafaɗansa da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ka haɗa Kamal Aboki da annabin rahama, Allah ka sa can tafi nan, Allah ya sa can tafi nan. Yan uwa da abokan arziki muna miƙa ta'aziyarmu na wannan rashi da muka yi na wannan yaro mai ɗa'a, mai juriya da haƙuri kuma da tunani da girmama manya. Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa. To shi dai wannan marigayi Kamal Aboki ba taɓa ɗora mana kyamara tare da shi ba, amma kullum yana burin ya ganni an ɗora mana kyamara ni da shi. Kullum in ya haɗari sai ce baba na ta'ala ina so wata ran mai wani komedi da kai. To Allah ubangiji Allah bai nufa ba, kuma Allah bai yadda ba, kuma Allah bai ba da damar a hakan ba, domin Allah shi yake yadda da komai. Duk abin da ga an yi Allah ne yake amincewa a yi. To saboda haka ina jin daɗin biyayya da yake min da kuma yanda yake girmama ni, kuma ba ni kaɗai ba, duk mutanen da suke masana'antar Kannywood maza da mata in dai sun san Kamal Aboki to wallahi yaro ne wanda ba shi da matsala kuma ba shi da haushin kowa. To ni ban taba ganin ma faɗansa ba, ni ban taba gama a ce kuma Kamal ko da wani abu yake ma wanda zai saba idan kai masa tsawa zai bari ya bari kenan. To Allah ka yafe masa. To bisa ga kyawawan halayensa da ake ta bayyanawa irin ayyuka na kirki da ya siffanta da su bayan mutuwarsa, wani kira kake da shi ga abokan sana'arsa masu irin wannan harkar? To ai dai kaga mutane aka ce gani ga wane ya ishi wane. Daga lokacin da jiya Kamal Aboki ya samu accident ya rasu, hatsarin mota, jiya 16 ga wata har zuwa yau da aka je makabarta aka dawo, mutane wanda suke faɗan alkhairinsa ba za su irgu ba, maza da mata daga cikin gidansu zuwa kofar gida zuwa har makabarta. To saboda kaga idan ba shi da kyakkyawar mu'amala ba za ga mutane suna faɗan wannan alkhairin ba, sai dai a faɗi sharrin. To har yanzu mutane kaga ba su faɗi wani munanan ayyukansa ba, sai alherin ake faɗa. To saboda haka wannan kaɗai darasi ne, ya isa kuma sauran mutane su yi hankali kuma su koyi wanda suke cikin wannan masana'anta su girmama wani. Karka kai kayi suna ko kafu wani, duk sunan da kake da shi wani yana gaban ka, kuma kafin kai wani ya riga, kuma wata nan kasa za ka yi wani ne zai taso. To ya zama dole mu girmama maza, mu girmama mata, musamman iyayenmu mata muna ba su daraja a wannan masana'anta, domin duk harkar da za a yi sai da su sune iyayenmu kuma sune jigoginmu, kuma manyan shugabanni da suke wannan masana'anta Kannywood wanda suka shekara da shekaru, ko da ba a ɗora musu kyamara yanzu, idan abu ya tashi ake zuwa wajen su ana neman shawarwari. To za ga cikin ikon Allah da yardar Ubangiji mun samu maslaha kuma mun samu ci gaba. Amma rashin biyayya da rashin girmama na gaba, to shi yasa kake ga wani lokaci muke samun matsala. Amma yanzu Kamar Aboki ai ya kyakkyawan ƙarshe, ya yi kyakkyawar tafiya, samun tafiya irin tasa ɗin wallahi dace ne, ba kowa yake samu ba. Idan ka duba asu da dama wanda suka rasu zaka ji ana tuno su, to alherin su ne. Amma idan har Allah ya kawo lokaci Allah ya karɓi rayuwa kaga ba a damu da kai ba, to yaya mu'amalar ka a baya san da kake da rai? Kaga ai har yanzu a Kannywood mutane suna tuna Tijjani Ibrahim, har gobe ana tuna Tijjani Ibrahim, har gobe ana tuna Balaraba, har gobe ana tuna Rabilu Musa Ibro, har gobe ana tuna Cinnaka, su Tsigai, su Shayibu dan wanzan, suka ta kore. Idan ka zo irin su Aminu Hassan ya gasai, suna da dama, su Hauwa Ali Dodo. To duk kyakkyawar mu'amala ne wallahi. Idan ka mutu duk irin sana'a da kake, idan baka kyakkyawar mu'amala da mutane, to babu mutumin da zai tuno ka. Kuma dama Bahaushe da iya magana ya ce shaidun duniya su ne na kiyama. To muna kyakkyawan zato akan Kamal Aboki, muna da kyakkyawan zato akan Kamal Aboki. Wannan yaro Allah ubangiji ya bashi aljanna firdausi, wannan yaro Allah ubangiji ya bashi aljanna firdausi, da sauran magabata da suka bata, da sauran musulmai na duniya, sai mu musu addu'a Allah sa can tafi nan. In tamu ta zo Allah sa mu kyakkyawan karshe, in tamu ta zo Allah sa mu kyakkyawan karshe. Allah ka ci kan mai gida Tijjani Ibrahim da su Rabilu Musa Ibro. Allah ka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jiya ne 16 ga watan 1 na shekarar 2023 muka waye gari da rasuwar abokin aikinmu Kamal Aboki. Wato abin da gaskiya ya jijjiga mu sosai, saboda yanayin mu'amala ko ba komai akwai girmamawa, akwai mutuntawa, akwai abubuwa na neman shawarwari da sauransu. Gaskiya dai I will shock lokacin da aka ce mun Kamar ya rasu. Ba ni da abin da zan ce sai dai Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa annabi rahama ya karɓi bakuncinsa, Allah ya ji kan iyayenmu da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu ma idan tamu ta zo Allah ya samu cika da kyau da imani. Amin amin. Kaman kun taɓa yin wata harka ne tare a irin comedy da kuke yi, kasancewar duk kuna kan layi ɗaya da shi? To gaskiya mun taɓa yi, amma na wani yaro na ne ma ba nawa bane. Saboda akwai time ɗin da ya ɗan zo har gida ya same ni ya nuna, to lokacin ban fiye yin bidiyo akai ba. Ya ba shi shawarwari kuma alhamdulillah suka yi aiki. To lokacin da yara ya zo zai bidiyo ya ce yana son da Kamal Aboki da kaza, na ce lallai ka kira shi.
yana da hazaƙa kuma zai taimaka maka shi ma a cikin tafiyarka. Gaskiya dai ina tunanin ko mun yi bidiyo bai fi so biyu ba.